So ina hamster combat miners. So due to yawan tambayoyi da ake suburbuɗawa a dangane da wai cewar shin a cikin abubuwan da ake mallaka a cikin hamster wanne ne mai amfani? Wani zai ce maka profit per hour, wani zai ce maka wannan gifts ɗin da ake claiming na millions coins ɗin nan 5 millions, wasu za su ce maka ainihin mini balance. So takura ƙuris ta zo ƙarshe. So waɗannan tambayoyi lokacin ƙarshen su ya zo shi kamar da kuka sani. So as usual an samu amsoshin tambayoyin kowa da kowa a cikin wannan al'amari. So kamar da kuka ji kuka gani, so shi dai wannan yanzu abin da ake cewa shi wannan airdrop zai depending ne akan profit per hour. Shi kenan. Kun gane? Yanzu kowa ya samu amsar shi. Profit per hours ɗin nan, so shine hamster combat zai dogara da shi. Some activities kuma parameter da za su zo daga baya ne. Kun gane? So akwai some activities parameter da za a yi consider da su again, amma wannan suna maganin daga baya ne. So sannan kuma suna maganin cewar akwai wanda suke magana cewar ainihin coins balance ɗin nan shine ainihin mai amfani, to su kuma gashi sun ce ba shi bane. Kun gani? Kun gane? Yanzu kowa ya samu amsar shi cewar wannan profit per hours ɗin, ya kuma ake samun profit per hours shine idan aka baka kyautar wannan 5 million ɗin, zaka je ka kashe ta ne wajen siyan waɗannan coins, waɗannan abubuwan da muke zaɓuwa nan wanda suke bamu wannan 5 million ɗin. Idan kuka je a market da ina ɗin da free da waye a wannan gurin ba ana caccankuwa wasu abubuwa ba. Idan ka canka zaka ga kowanne za a nuna maka za a baka wannan profit per hour idan ba ku manta ba ko. To wannan idan ka tara su, idan ka tafi can zaka ga in ka fita bayan ka zo zaka shiga za a ce kai claiming wani coins da aka tara maka na per hours ɗinka. To waɗannan ne masu amfani a yadda suka faɗa. Da fatan kowa ya fahimta. Za ku je ku ci gaba da cewa kyautar nan ta miliyan 5 idan kuka ciyo ta sai ku zo ku siyi waɗannan abubuwan da ita. Shawara, idan kai claiming miliyan 5 ɗinka, duk shopping ɗin da za ka yi a cikin wannan gurin ɗin kar ka yi ya haura na wannan miliyan 5 ɗin da ka ciyo ta kullum. Saboda wancan mini balance ɗinka ne in ka ci, kaga kana asarar coins ɗinka. So idan ka ciyo ta sai ka je ka yi shopping da ita, sai ta zo tana baka da profit per hours. Kun ga ayar da za a yi na hikimin? Tuni fa ba wannan fa na zo nuna muku ba, wannan labarin na kawo muku ba. Wannan dai na kawo muku ne saboda nema ana mun waɗannan tambayoyin. So kuma amsar da nake bayarwa kenan, kuma na zo na nuna muku amsar yanzu. Profit per hours shine abinda combat hamster zai dogara da shi. Sannan mini balance ko coin balance kenan ba shine abinda za su dogara da shi ba. Profit per hours shine, kun ga magana ne cikin hikima akai a nan gurin fa. Alsa kun fahimta. So next to do shine sai ku je ku yi ta nema wannan miliyan 5 ɗin. Idan kuka nema wannan miliyan 5 ɗin sai ku je ku yi sayayyar wannan katikan. Waɗannan katikan sai ku je ku yi ta siya na miliyan 5. Sai kana estimate yanzu ka siya na miliyan nawa ne? Kar ka haura na miliyan 5 ɗinka kullum. In ka ci miliyan 5 ɗin ka je ka siya katikan na miliyan 5. Kenan profit per hours ɗinka dan yanzu haka at least ina karɓan 5 million per day ne. Just kar ma ne komai wannan 5 million ɗin zan claiming ɗinta daily. Na katika kenan. Kun gane? So kuma ku je ku yi irin wannan hikiman. Sai da na yi siyayya na shopping na katika miliyan 5 ɗin nan da nake so, da na tabbatar a daily banda ma wannan claiming daily ɗin da fa nake yi. Wannan just per hours ɗin suka ce shine considerable. So per day zai na ban miliyan 5. Ko na hau hamster combat na yi tafin, ko kan na hau hamster combat na yi tafin, zan samu miliyan 5 per hours. A hakan fa ban gama ba, na ci gaba da siyan katika. Amma fa ba na haura na miliyan 5 ɗin da nake ciyo ta kyauta. So nake a ce per day ina karɓan miliyan 10 zuwa 20 kafin ran da za su yi launching. Kuma iya wannan miliyan 5 ɗin da suke bayarwa kyauta, a iya ita zan ci hakan. Kuma ku ci irin yadda nake cewa wannan hikimar. So yanzu an samu resolving na solution. Da mu akan haka muke tafiyar da amsar tambayoyin masu tambayar mu, kuma gashi ya tabbata daga bakin su ma cewa profit per hour shine considerable a wurin su. So sai ku je ku yi waɗannan hikimomin. In sun baku miliyan 5 ɗin kyauta sai ku je ku siya katikan nan, sai zo yana baku profit per hours. To fa ba shi na zo nuna muku ba kamar yadda na faɗa muku a farkon bidiyon nan. Bari ku ga abin da zan nuna muku. So ni kun ga abin da na zo nuna muku fa shine ranar nan a channel ɗinmu Humtech Crypto Village. Humtech Crypto Village ga duk wanda ya sani village na Kryptonians ko fraudable homeland na Kryptonians. Fraudable homeland na Kryptonians. So gida ne da ya kunshi Kryptonians wanda is a fraudable homeland, beautiful homeland na Kryptonians. Ka kasance ɗaya daga cikin wanda suke zama a cikin wannan beautiful homeland. Be one of the Humtech Crypto Village, domin ana ajiye nagartattun link waɗanda suke ƙinƙisar da ɗamin ido a ƙarshen zance. So wannan mun sa link ɗin nan in ba ku manta ba na wannan Soko Inu ɗin. So almost yanzu ana ƙoƙarin za a yi listening. Kun gane? Waiting for the listening. Muna waiting, an yi kusa, almost suna magana nan kiris nan kaɗan gaba za a yi listening. So za mu ci gaba da baku news a kansa. So ku kasance tare da Humtech Crypto Village, a fraudable beautiful homeland na Kryptonians. Be one of the, kun gane ai, ka kasance, ta yaya za ka kasance? Ka tafi
Telegram app ɗinka, kana zuwa sai kai sacin sunan da ke background na wannan bidiyo, Home-Tech Crypto Village. Sannan idan kana bin mu ne a social media account kamar irin su YouTube da sauransu, za mu ajiye link ɗin fa a comment section. Za ka gani, ka je ka bi sai ka zama one of the member na wannan gidan. So shine a gurguje, kar mu ja bidiyon yayi tsawo. Idan baka fahimci me muke so mu faɗa ba akan Hamster Combat, so ka je ka yi joining ɗin WhatsApp channel ɗinmu. Idan ka yi joining WhatsApp channel, za ka ga link na community group. So sai ka yi joining, ka je ka zama one of the community group. The big community kenan na Home-Tech Crypto Village. So idan ka zama wannan member a cikin wannan community group ɗin, ba a sa link. Idan ka saka muna gogewa, idan ka daɗa sai mu yi banning ɗinka. So ba a sa link. Admin ne kawai ke sa link ya yi bayani a mutane. Amma in ba haka ba, muna chatting ne, masu tambaya, masu buƙatar a musu bidiyon wani abu da ya shiga musu duhu. So shine sai kai searching na Home-Tech Crypto Village a Facebook page ka, kai joining. Nan ma za ka iya yi magana da admin ya baka amsar tambayanka. So da fatan kun fahimta kuma kuna tare da mu. Ka kasance one of the Home-Tech Crypto Village. Ka zama kana cikin wannan daddadar kyakkyawar alƙarya wadda take samar da link nagartattu kuma ingantattu kuma legit. Duk link na cikin wannan Home-Tech Crypto Village ba na yardawa. Shi yasa muke cewa members ɗin mu su yi register 100%. Saboda idan baka yi register 100% ba, za ta iya zuwa rana a tsaka a ce ga wannan za a tafi kasuwa kuma ka yi skipping baka yi ba. Ka zo a ci kuɗi babu kai. So kamar yadda kuka sani, za mu ci gaba da suburbuɗo muku kyawawan link kuma masu daɗi kuma masu amfani kuma masu sauƙi kuma wanda za su ba ku manya-manyan kuɗaɗe. Kasance tare da mu a bidiyo na gaba. Sannan kar ku manta da liking da subscribing da kuma following a duk social media accounts ɗinmu. Za mu na sa bidiyo da zafi-zafinsa ne a YouTube channel ɗinmu. Don haka ka je kai sacin Home-Tech Crypto Village. Sai kai subscribing, sai ka danna zaɓin all idan ka taɓa alamar ƙararrawa. Haka ne zai sa muna sa updates YouTube ta sanar da kai, kasance mutum na farko za ka fara samun updates akan abin da muka yi posting masu amfani. So mun gode. Kada a manta Soko Inu link na nan a cikin channel ɗinmu ta WhatsApp da kuma page mu na Facebook da group namu na Facebook. Sannan yana nan a cikin Telegram group ɗinmu. So ku duba za ku gani sai ku yi joining. Kar a yi babu ku. Hamster duk wani link da kuka tarar a ciki kar ku kyale shi, kar ku yi wasa da shi. Ku bige shi kawai ya yi muku signing. Mun gode.